Kasar zafafan kalaman soyayya a tsakanin jarumai guda 6. Yawwa, Hamisu Breaker, bismillah. Bakin yau ba nake ajiya a cikin zuciya. Gaskiya ne Hamisu Breaker. Auta MG boy, bismillah. Ko za a hana ni komai ya abani ke hakan da ya fi. Kai, Auta MG boy, to Hamisu Breaker, kana jin abin da dai Auta MG boy ya ce? Kai, to amma dai ba dai zan ce komai ba. Umar M Sharif, bismillah. Da ke dai da su da kai tazara da kin zo guri kowa ya jira. Kai, gaskiya ne Umar M Sharif, kai ce kai ma dai ka ce dai ba dai za a yi babu kai ba. To hakan ya yi, ina son haka sosai da sosai. Sani Ahmed, za ka iya farawa. Kuma ya ke kace ne ba ga na ke ba. Kai, gaskiya ne Sani Ahmed, kai ma dai ka ce wani abu. To ya yi, Hamisu Breaker, kana dai ji dai, kana dai ji. To, yawwa. Sarki Saleh, bismillah. Ban kamanni mai kushin ki gabana zan masu rauni. Gaskiya ne Sarki Saleh, zancen ka haƙwa. To, ba dai kuma ni dai ba dai zan ce kawai masoya ku ne abin alfahari, ku ne za ku tantance mana a cikin wannan gasar waye wani